Wannan shine barawon da yafi kowa iya sata, a cikin dan kankanin lokaci yake mutane da dama sata. Bai taba tunanin wannan sata ita za ta zama babban matsala ga rayuwar shi ba. Haka ya ta kukkurda cikin mutane yana ta satan shi. Ya saci glass, ya saci waya, ya saci wallet, ya saci menene, komai dai ya sata. Bayan ya gama kwamusheshe ne shi sai ya samu guri ya zauna, ba fa ya hakura bane ba, yana sake hango abin da zai sata ne. Ya ga wannan mutumin ya taho da agogon zinare a hannun shi. Ya ga waccan tana cire kuɗi, ga wani ya sa wallet a aljihun shi. Yana cikin duban shi sai ya hango waccan matar tana waya, alamun tana busy sosai, ba za ta lura ba ko da sata ya zo yi mata. Hakan yasa ya tattara kayan shi ya tafi zai yi mata sata. Matan nan ta zauna alamun tana cikin damuwa sosai, shi kuma yana zuwa kaman aljani ya kwamushe jakarta ya je fara bincikewa. Ya ga wani gashi ne a ciki, sai abin wasan yara, sai kuma waya guda ɗaya. Sai ya kwamushe waya ya sa aljihun shi, sannan ya mammayar da kayan nan ya je jefar da jaka a cikin shara. Juyawa shi ke da wuya, kawai sai ya ji bom ya tashi a cikin sharan nan. Ya tashi ya juya ya kalli gurin nan, ya ga barnar da bom din nan yayi. Ya tabbatar da cewa kuwa jakan nan ce fa ta tashi, aiko sai falfala da gudu. Abin har ya kai ga yan jarida sun zo ana labarai, sun samo bidiyon wanda ya sa asalin bom din ya ba matan nan bom din. Yana gaya musu cewa wannan face attack ne, nan gaba za a saka bama-bamai da yawa. Yan sanda suna cikin binciken sa sai suka gane cewa wannan barawon fa shi ya jefa jakan nan a cikin gurin nan. Hakan yasa suka fara farautar shi. Ya gani a TV yan sanda sun ce suna neman shi, sai tattara kayan shi zai gudu. Kawai yana zuwa fita sai ga yan sanda ma har sun riga sun zo. Sai ya fita ta saman gidan shi, amma yan sandan nan sun gan shi dai bin shi suke ta ko ina, duk inda yan sandan nan suna bin shi. Ganin haka yasa ya samu ya haura ta saman ginin nan yana kokarin fita, sai ya maze bude gurin nan ya shiga ciki ya dira. To yana zuwa nan gurin sai ya samu ya maze ya canja riga saboda ya musu ba sa da su gane shi. Yasa gilas, sannan ya ga wani mutum ya faka mashin din shi ya ajiye, sai ya amfani da dabarar shi ta sata ya je sato mukullin mashin din nan, ya kunna mashin din nan, ya sa hular kwanan nan. Ya burga mashin din nan zai tafi kenan, kawai dan sandan nan ya make shi, sannan ya arrestin din shi ya kawo shi office. Yace me yasa ka dasa bom? Barawon nan ya zauna mai bayani dalla abin da yake faruwa. Yace shi fa bai yadda ba, ya sa mai bindiga yace zaka faɗa min gaskiya ko sai na harbe ka. Duk wani kokari da zai fahimtar da dan sandan nan cewa shi fa ba dan ta'adda bane ba, barawo ne shi kawai, amma dan sandan nan ya ki yadda da shi. To kowane darasi kuka koya a cikin labarin nan ku sa mana a comment section. Allah ya samu dace.